ai kuwa muna shiga na rungume ta. Na ce ni fa da farko na zata da wasa kike yi wallahi. Ita ma ta rungume ni ta ce ai ni in dai akan abin da zuciyata take muradi ne ba maganar wasa a ciki. A take na cire kayan jikina na zuge zip din atamfar rigar da ta sa a jikinta. Ita ma ta cire. Na kalli tula-tulan nonuwanta. Na ƙara rungume ta na rungumo su. Muka hau katifa. Habawa. A take na fara shashafa mata su ina lallatsa su. Ita ma ta riƙo ƙatuwar burata da ta daɗe da tashi ta fara min wasa da ita. Lallatsa mata nonuwan nan nake yi. Ina shashafa su ina mammatsa su. Na ga ta wani baje. Ta wara min ƙafafuwanta. Ta buɗe min durinta gashi nan ina gani wani jajawar mala. Dama fara ce yarinya. A lokacin na haukanta. Na fara goga ƙatuwar burata a ƙofar durinta a hankali. A hankali na fara gogawa. A hankali kuma ina ɗan zarawa yana ɗan shiga kaɗan haka. Tana ji ya fara shiga. Habawa. Na ga ta wani mimmiƙe. Tana wani turo min durin nan nata. Kawai ce min take yi in zira. In zira in shiga. In shiga. In zira mata shi. In zira mata shi. Ha ha. A lokacin ni kuma na fara zirawa. Kawai na fara soka mata shi. Ina sokawa ina zirawa ina sokawa ina zirawa. Ita kuma tana wani turo min durin. Tana turo min durin. Zira mata shi nake yi. Ina sokawa ina zirawa hannaye na biyu akan nonuwanta. Tana ce min in ci ta. In ci ta in ci ta in zira in zira in ci gaba in ci gaba in yi da ƙarfi in yi da ƙarfi in yi da sauri in yi da sauri. Da sauri take so ita tana wani ihu tana wani laushe idanu. Tana wani alamun jin daɗi haka. Ni kuma zirawa nake yi sokawa nake yi ziga ni take yi ina ƙara zirawa habawa can sai ji ne zan kawo. Sauri na ya ƙaru. Na ƙara samun wani ƙarfi kuzari na ya ƙara ƙaruwa haba malam a lokacin da ƙarfi nake yi mata gwatso tana wani ihu aiko a tare muka kawo ni da ita. Kar a manta a danna mana subscribing domin jin cikakken labarin yadda ta kaya tsakanina da muguwar kawa mai kwacin samarin ƙawaye. Mun gode. Ranar na dawo daga kasuwa ina sauri zan tafi gida. Na hau keke napep ma'ana a daidaita sahu. To da yake na tarar da wani a ciki sai muka zama mu biyu ne a ciki da ni da wani fasinja. Da na tarar a cikin muna cikin tafiya kawai tsayawar da zamu yi ke da wuya sai ji na yi an ƙwalla min kira. Ina ɗaga kaina kawai sai na ga ai zai ce kawai budurwata take tsayar da a daidaita sahun ita ma tana so za ta hau. Ta shigo ta zauna a kusa da ni. Muka ci gaba da tafiya. Tun da ta shigo naga sai taɓa ni take yi tana ƙara min tula-tulan nonuwanta. Har da tambaya ta ina zan je haka. Na ce mata gida zan je mana. Ta karɓi wayata tana ta daddannawa. Ta saka nambarta a ciki. Kuma take faɗa min cewa ita wallahi ta daɗe tana sha'awata. Na kalle ta nayi mamaki. Kawai naga sai faman taɓa ni take yi har tana ƙoƙarin shafa min cinyata. Kafin ta ce menene habburata ni kuma ta miƙe ta tashi ta yi sambel. Na kalle ta a cikin zuciyata na ce tirƙashi. Ina jin abin nema fa ya samu. Kifi daga sama gashashe. Yanda na gaji daga kasuwan nan yanda kwana biyu kuma dama ban ci duri ba. Yarinyar nan ina jin ko mata za ta kama ta kenan. Aiko yau akan ki zan huce gajiyata a cikin zuciyata na faɗa. Sai na tambaye ta na ce yanzu ke kuma ina za ki je? Buɗar bakinta sai ce min ta yi gidanku zan je mana. Na ce gidanmu kuma sai ta ce ai duk inda za ka je ni ma nan zan je. Na ce okay. Irin yanayin kallon da take yi min na tabbatar da cewa yarinyar nan fa so take yi mu je na zira mata bura. So take yi mu je in ba ta jela. Ai kuwa gashi dama ranar ni kaɗai ne a gida babu kowa. Sai na kira budurwata a waya. In ji tana ina. Dan kar a samu matsala ta ganni tare da ƙawarta. A take sai budurwata take ce min tana gida kanta ne yake ciwo tun ɗazuma ta kasa fita. Na ce to shikenan babu damuwa Allah ya sauke Allah ya baki lafiya. Muka ci gaba da tafiya a cikin adaidaita sahu. Na gama seta komai yayi kiliya. Sai na ce ta fara sauka daga cikin adaidaita sahun kafin mu ƙarasa. Sai ta ƙaraso a hankali dan kar a gan mu tare. Sai ni ma na sauka. Na yi sharp. Na je na buɗe gidan. Na buɗe ɗakina. Ai kuwa sai gata ta ƙaraso. Ta shigo muka shiga cikin ɗakina. Ai kuwa muna shiga na rungume ta. Na ce ni fa da farko na zata da wasa kike yi wallahi.
ita ma ta rungume ni ta ce aini in dai akan abin da zuciyata take muradi ne ba maganar wasa a ciki. A take na cire kayan jikina, na zuge zip ɗin atamfar rigar da ta sa a jikinta. Ita ma ta cire, na kalli tula-tulan nonuwanta, na ƙarar rungume ta na rungumo su, muka hau katifa.